kan na dacen jagoran na yausi da alfarin wayancan wanda ka wa damar yayi wani nan yana can Allah ina san salatin sa ya ce can zan mutu kwalli yaran da ba zai wuce ba alaye ka sa sahabbai a ciki buwayi masu riko da kaunar rasul farin masoyi wanda baya kaunar sa saba mar suke yi sun yi riko da mai karfi almaki madani ke ka ga yawo kowa biyar su ba zan bari ba shehu tijjani dan ma'aiki barka da sauka jila na al'alawi ka girma tamka ya barahama babo kuje kamar na biye ka shehu na koki mabubi ya san